ni ne Kirisu saboda da fara namu ta magana daya nama ta biyu nama ta uku ba ta jiba to yanzu ita inda suke wuri guda suke ita da uban koko da wuri daban take Amgara gamay ta gadi gizum da qosu fan ka gani an ka di su rezig izme da yangi ta kashit nan nan inda kashit furis kasar furis kasar ce mu qarin in tare gorandi ishi na gale kashit na sai kasana da sunkini shi charaban ne tun diyo ya daga giwe nikini ga marane su rezig izun ka gani ha ga tasmar rige wata da yi wata ne to da kuma kuma tun ya ga Maka emisla gare wurci alamna wudur tufrika ala khayawan no yon wasutu ta makadi wala nakka da wurci ga haran nak yalla di tay felu do waf agru wurci gi ya wen nak cin sicce ta alam nak rek sgru tan ad wurgs agru tan ad wurt gra wa qan das nak ta alam nak abaza asab u yad dar yaq ta rek sgru di yad urama tan tuce wa amna sin de wala wa sarg da he rek sgru do tan ta alam nak ta tas tan ne gi yaq يقولوا اتد هناك ورغيسان تلاتيكي انا ولا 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 يقولوا ادو تقيين ويا قام اشتاكات ابو تسيد كنا ملاك مدن تواجد طالب تزن ملاك مدن اران يا شيخ كما انك سن يا را وند يكي وباس كغما كغما كني ده تشوسي ينزو قرفي 4 ده ربي امي صلاه العصر su zo nan mu ida magana kowa ya ba kowa lafiya in ya kai ga arantsar da ita ka ta kara taba duke shi in ba ya mutu ba sai ayi yauwa ka ta kara a ga shin masuri tufrika dus gara fasal khufumiya yo ana ka ke bai da kai na kora masati ka sauye titi daga sukun da ba ta zarta kula da wanka an ka fice ka ce ka ran can tukaro ka astu ta da mana ana kinna astu ta da ne kinna ga rubuwa fere ba da kan ga shari'a ash tan ga mere da take da ana kin kira da sanni yo kira da sanni bari gaski ya wa ada si ya ga shi most fere ga ka ba shi kana sai da a dole da ci zo a ga shi na ta ka sa ga mai insha Allah ani nak wa te bay dik dik ay to gas yigru wa du ci gi ya wa te bay dik ya bay ay ke su su tari ta ta tal khayin ke sa at adi ke gi wa ala rat ta kal ta to